in maka ya Allah in samu kuɗin kari ko na abinci kullum sai na ta waɗe tashi ko irin kaddarorin nan bani da su yanzu ma nan wallahi ko naira 5 ban da ita ya Allah ka ji tausayi na ka bani kuɗi yanzu ban da komai sai rai. Oh Allah na ji duk abun da kake gayi yanzu nufin ka baka da komai. Wallahi bani da komai fakiri na nake. Tun da ka ce Allah bai baka komai ba zan ebe hannunka na hagu na ya tsafi da shi zan baka 500. Bai yadda ba. Oke za ka siyan man da idanuwanka guda 2 miliyan 2 zan baka kuɗi cash. Mallam wallahi bai yadda ba. Ka ce Allah bai baka komai ba ka dibi tsabagen miliyoyin ga ka ce baka so. What? Wallahi na fi son lafiyata akan miliyoyin ga bana so. To kada ka ƙara gayan Allah bai baka komai ba. Ai na koyi darasi ba zan ƙara gayan haka nan ba. Ai baka koyi darasi ba dole sai na ebe ma farce guda na baka 100. Ayo.